إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Modibbo a nan kofar Kaura a cikin garin Katsina a yau Talata yammacin Laraba ko daren Laraba 24 ga watan Jumada Thaniya hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1433 wanda kuma ya zo daidai da 15 ga watan 5 miladiya ta 2012 a wannan majalisi namu na mako wanda muka tafi dan tsaiko na mako biyu bayan gama karatun Bughyatul Mushtaq في شرح رسالة الشيخ الإسلام ابن تيمية إلى أهل العراق wanda muka yi majalisi 60 cikin sharhin sakon da Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya aika wa mutanen Iraki. Ko bayan mun gama wannan sako na Ibn Taymiyyah muka yi alkawarin insha Allah za mu dawo mu ci gaba a cikin wani darasin sabo a wani littafin sabo tare da wani sabon malamin. An sanar cewa littafin da za mu yi karatu a cikinsa shine littafin Ibn al-Qayyim Adda waddawa, ko kuma kamar yadda wasu suke kiran shi da al-Jawabu shafi al-Jawabu al-Kafi liman sa'ala an ad-dawa'i shafi. Ibn al-Qayyim ba bako bane a gurin da dama daga cikin masu karatu ko masu sauraron karatu, musamman karatuttukan ahlus sunna. Suna yawan jin wannan sunan yana yawo a bakin ko a harasan malamai, sha Ibn al-Qayyim. Babu shakka Ibn al-Qayyim ba bako bane ga dukkan wani wanda ya san Ibn Taymiyyah, to ya kamata ya san kuma Ibn al-Qayyim, domin Ibn al-Qayyim kamar yadda wasu suke masa kirari su ce mukhtasar ne na Ibn Taymiyyah, wato wani dan ƙwarya-ƙwaryar Ibn Taymiyyah ne shi kansa. Kusan shine wanda ya gaji ilimin Ibn Taymiyyah sama da kowane ɗalibi na Ibn Taymiyyah, shine wanda ya amfana da Ibn Taymiyyah sama da kowa. Saboda haka aka san shi da Ibn Taymiyyah, inda ana ambatan Ibn Taymiyyah to za a ambace shi. To kamar yadda muka saba duk darasin da zamu yi ko duk littafin da zamu karanta mukan so mu san wane ne mai littafin, domin yana daga cikin ka'ida ta malaman farko as-salafus salih, ba sa karɓar ilimi sai daga gurin waɗanda suka san su wane ne. فلا تأخذ العلم إلا عمن تعرف. kada ka karbi ilimi daga gun wanda baka san waye ba. Abinda ake nufi kada ka je ka tsuguna gaban wani ka ce ya karantar da kai baka san shi wane ne ba, domin tunda baka sani ba kana buƙatar ne a sanar da kai, to kamar makaho ne wanda yake buƙatar mai masa jagora da zai nuna masa hanya, ya nuna masa abin da ya kamata ya kauce masa. Ko kuma kamar mutumin da ya shigo gari ne bako bai san gari ba, yana neman a nuna masa inda zai je, to kaga yana buƙatar ya samu ɗan jagora mai amana, mai gaskiya, wanda ba zai cuce shi ba. Domin idan ya nemi wanda yake mugu, to zai iya amfani da wannan bakuntar tasa ya jefa shi cikin abin da zai zama masa halaka ba. Saboda haka
malamai suke wasiki akan cewa duk lokacin da za ka yi karatu to yana da kyau ka san wane ne malamin da zai karantar da kai saboda ka samu nutsuwa hankalinka ya kwanta ka san cewa malami ne mai amana da ba zai yi maka jagoranci zuwa ga halaka ba zuwa ga bata kana jin cewa amanarsa da tsoron Allahnsa ba zai sa ya kyale ka cikin bata ba idan ya gane cewa abin da ya koya maka jiya kuskure ne ko bata ne tsoron Allahnsa zai sa ya fito ya ce maka jiya din nan abin da nake gaya maka kuskure ne yau na fahimci ga inda kuskuren yake ga kuma yadda gyaran yake to sai ka ji nutsuwa kan cewa wannan mutum ne na Allah kuma za ka iya yin hujja da shi gaba ga ubangijin kara na gobe kiyama to saboda haka yasa malamai suke cewa ka san wane ne malamin da zai karantar da kai ko za ka yi karatu za ka ɗauki karatunsa wannan ta sa malamai suke bayanin martaba da daraja da falala da ilimi na malamai magabata su ce wane ga yadda yake ga yadda ya taso ga yadda ya karatu ga yadda ya ilimi ga irin hidimar da yawa musulunci ga irin ibadarsa da tsoron Allahnsa da irin halayyarsa da zamantakewarsa da jama'a ga su yadda suke su yi bayani filla wannan zai taimaka ka ji cewa karatun da ake yi ka samu nutsuwa a cikinsa ibn al-qayyim mun fara karanta littafinsa a Kano littafin alwabilus sayyib wa rafi'il kalim at-tayyib wanda a farko a darasin sa na farko muka yi bayanin wane ne ibn al-qayyim muka yi cikakken bayanin shi wane ne ibn al-qayyim gwargwadon abinda lokacin da muke da shi zai ba mu saboda haka darasin farko tun daga farko har ƙarshe na wannan darasin alwabilus sayyib bayani ne akan wane ne ibn al-qayyim kuma yanzu Allah da ikonsa da rahmarsa da lutufinsa ya zama ya sa karatuttuka a ko ina aka yi su to zaka suna yawo suna shiga har guraren da mutum ba bai taba tsammani za su je ba a cikin dan kankanin lokaci sai ka samu karatun da aka yi a wani guri mai nisa ka saurara ka ji kamar ma kana zaune ake karatun to wannan ta sa muka ga cewa ba daidai bane mu maimaita duk abin da muka faɗa a can saboda na tabbata sidin ko karatun mun yi darasi uku kafin abin da ya faru a Kano ya faru wanda ya ja mana muka tsaye da karatuttukan mu a tilas a ba masu bai da zamu saboda abubuwa sun zama sun shiga wani wato yanayi mai wahalar gaske matasa ba za su iya zirga-zirga da abin hawan su ba musamman babura da daddare da karfe 6 duk wani mai babur da aka kama za a ci tararsa kuma a faffasa masa babur wani lokaci a yayyaga abin nan a yayyanka masa taya wani lokaci shi kansa ma ya shiga cikin garari to kuma yawancin waɗanda suke zuwa karatuttukan namu kuma kun sani yawanci yan masu babur ne saboda duk shabab ne matasa samari to kaga idan ka zo ka ci gaba da karatu a haka to ko dai ka haramta musu karatun su ya zama na ba da su ake yi ba saboda ka wajen kaso 70 cikin masu sauraron ka ba za su iya zuwa saurara ba ko kuma ka ja su fada cikin wani garari domin za a iya samun waɗanda za su ce mu ko mai ma zai faru sai mun je karatun nan ko tawara ko tawarayi to kaga duk da haka dai kai bai kamata ka jawo musu abin da zai jefa su cikin matsala ba to wannan ta sa tilas ba daɗi muke ji ba muna jin kanmu kamar a kurkuku ba ka sanin ni'imar haɗuwa da ƴan uwanka ku tattauna wani abu na Allah sai lokacin da aka ce ba zai yiwu ba a lokacin zaka san cewa kai ba wani abu ne ba ashe a rayuwa idan ba wannan wato zaka fahimci cewa wannan zaman da ake irin wannan dinnan shine komai naka a rayuwarka
shine kuma hutunka, shine jin dadinka, shine walwalarka. Yayin da ka rasa wannan to sai ka fahimci ashe kai fa ba kowa bane, ba komai bane a rayuwa. To babu shakka muna cikin jin wannan damuwar da matsuwar, muna kuma fatan Allah ta'ala ya kawo mana faraji, ya yaye mana, ya ba wa musulmi da musulunci tamkini a kasashensu. Ibn al-Qayyim, wannan sunan ya shahara da haka, Ibn al-Qayyim, amma takaitawa akai Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn Qayyim al-Jawziyya, al-Jawziyya sunan makaranta ce da ubansa ya zama mai kula da ita. Makaranta ce da ubansa ya rika kula da ita. Makaranta ana nisabta ta zuwa ga Ibn al-Jawzi ne. An sai Ibn al-Jawzi, Abu al-Faraj Ibn al-Jawzi, wanda ya rasu hijirar manzo Allah tana 597. To akwai makarantar da ake nisibta ta zuwa gare shi, Madrasatul Jawziyya. To shi baban Ibn al-Qayyim wanda muke magana akan sa, malamin da muke magana akan sa, babansa ya taba zama kamar shugaban wannan makarantar. Babansa malami ne, yana daga cikin malamai a cikin kasar Sham, a Syria, ko mu ce a Dimashq, birnin Dimashq, babban birnin kasar Syria a yanzu. To babansa malami ne fitacce, kuma masanin ilmul fara'id, wato ilmin rabon gado, yana cikin waɗanda ake ji da su a garin a wannan fanni. To saboda haka shine ya zama mai kula da wannan makarantar, kamar shugaban makarantar. To ɗansa sai ake ce masa Ibn Qayyim al-Jawziyya, wato ɗan shugaban makarantar al-Jawziyya, ɗan shugaban makarantar al-Jawziyya. Don haka akwai Ibn al-Qayyim, Qayyim al-Jawziyya, akwai Ibn al-Jawzi. Wasu sukan samu rikicewa wajen bambance tsakanin mutanen biyu, sai abu ya shafi Ibn al-Jawzi sai su dauka Ibn al-Qayyim ne, Ibn Qayyim al-Jawziyya, ko ko Ibn Qayyim al-Jawziyya su dauka shine Ibn al-Jawzi, wanda kowanne zaman kansa yake. Wancan Ibn al-Jawzi ya riga Ibn Qayyim, ya riga Ibn Taymiyyah ma, kamar yadda kuka ji rasuwar sama a ƙarshen karni na 6, da Ibn Qayyim kuma yana daga cikin malaman karni na 8 ne ma, a ƙarshen karni na 7 aka haife shi, don haka rayuwarsa ya yi ta a cikin karni na 8. saboda kaga ba za su zama mutum guda ba. Sunansa Muhammad ibnu Abi Bakr ibnu Ayyub az-Zur'i. Muhammad ibnu Abi Bakr ibnu Ayyub az-Zur'i. Zura sunan gari ne a cikin irin garuruwan da suke Dimashq, ƙauyukanta, don wasu sun ce shine garin Dir'a a yanzu. Za ku ji inda aka fi artabu da sojojin gwamnati da 'yan tawaye, 'yan a samu juya hali a ƙasar Syria. Za ku ji ana faɗar Dir'a. Sun ce Dir'a ɗin nan shine garin su Ibn Qayyim, kuma gari ne wanda ya shahara da ilimi. An haifi Ibn Qayyim a 23 ga watan 7 ga watan Safar, 7 ga watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 691. Sannan kuma ya rasu 23 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana 751. Kaga shekara 60 yayi daidai a duniya. An haife shi 691, ya rasu 751. Saboda haka shekarun da yayi a duniya shekara 60. Yayi karatu a gurin babansa, yayi karatu a gurin wasu malamai na lokacinsa irin su Ibn Abdudda'in. Ya kuma kware a cikin harkar furu na mazhabar Hanabila, abinda ya shafi fiqhun Hanabila. Sannan ya kware a fannoni daban-daban, kuma ya lizumci Ibn Taymiyyah kamar yadda almajirinsa Ibn Rajab yake cewa ya lizumci Ibn Taymiyyah, ya kwashi ilimi a wajensa, ya kware a ilimin muka daban-daban na musulunci. Yace kuma babban masani ne a fagen tafsiri, ba a iya karawa da shi.
wato a fagen tafsiri yace la yujara, kana arifan bit tafsiri la yujara, ba a iya wato gwarawa da shi ko a ce za a buga da shi akan sha'anin tafsiri. Sannan kuma masani ne bi usulid din, abin da ya shafi aqida, abin da ya shafi shika-shikan addini. Wa ilayhi fihi mal muntaha, yace in aka zo kan shi an zo matuka, an zo makura akan sha'anin tafsiri da kuma sha'anin sanin aqida ta musulunci. yace haka nan masani ne game da abin da ya shafi hadisi da ma'anonin hadisi da fiqhul hadisi, sannan da sanin madafai na ijtihadi na istinbati, inda zaka tsotso abin da ya shafi ilimi ka ciro su da karkashin alqur'ani ko nassin alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. yace to a wannan fage ba a cin masa ba. Ibn Rajab almajirin sa ne, saboda haka yana fadar abin da ya sani game da malamin sa. yace a wannan fage la yulhaqu fi zalika, la yulhaqu fi, wato ba a cin masa ba a sanin waɗannan fanninnuka na ilimi. Masani ne ga harkar fiqhu da usulul fiqh da larabci, musamman abin da ya shafi nahwu, ce wannan yana da kaso mai tsoka. Shi yasa akwai ɗansa Abdullahi, cikin ƴaƴansa akwai Abdullahi wanda ya kware a harkar nahwu, har ma yayi wa alfiya ta Ibn Malik sharhi, yayi wa alfiya ta Ibn Malik sharhi, ɗansa Abdullahi. Ibn al-Qayyim mutum ne mai ibada, kamar yadda shi kansa Ibn Rajab yake faɗa, ce malamin sa malami ne mai ibada. yace wa kana rahimahullahu za ibadati, ce mutum ne mai yawan ibada, wa tahajjudin wa tuli salah, mai yawan tashi yayi qiyamul layl ga kuma doguwar sallah. yace ila al-ghayatul quswa, wanda ya kai matuka. zamu je da Ibn Kathir ya siffanta yadda yake a wajen sallah, wajen tsayawa sallah da qiyamul layl, sujada da ruku'. ce mutum ne mai ibada wa ta'adduhin wa lahjin bizikr, mutum ne mai ibada, mutum ne mai yawan ambatan Allah, gashi kuma da ainihin san Allah da manzansa, da komawa zuwa ga Allah, da neman gafara, da nuna buƙatuwarsa zuwa ga Ubangiji, da nuna karayarsa gaba ga Ubangijinsa, nuna shi ba kowa bane a gaban Allah. yana faduwa gaba ga ubangijinsa da'iman, yana nuna ubudiyarsa ga Allah, shi bawa ne na Allah, shi mabukaci ne a gurin ubangiji, shi ba komai bane a gurin Allah sai yadda Allah ya da shi. yace lam ushahid mithluhu fi zalika, yace tunda nake ban taba ga kamar sa haka ba akan wannan sha'ani, akan wannan tafarki ban ga kamar Ibn al-Qayyim ba, inji almajirinsa Ibn Rajab. yace wala ra'aytu awsa'a minhu ilman, ban ga mutumin da ya kai shi yawan ilimi ba. wala a'rafa bi ma'ani al-Qur'an, ban ga mutumin da ya kai shi sanin ma'anonin al-Qur'ani ba. was sunna, da sanin ma'anonin sunna. wa haqa'iqil iman min, yace ban san wanda ya fi shi sanin haƙiƙanin imani ba kamar sa. yace walaysa huwa al-ma'sum, ba ma'sumi bane. wannan magana kakka dauka ko ina nufin ba ya sabo baya kuskure, a'a, ba ma'sumi bane. walakin lam ara fi ma'nahu mithluhu, sai dai abinda nake cewa ban taba ganin wani kamar sa, ni abinda nake faɗa kenan. to kaga wannan shaida ce ba kankanuwa ba yayi masa dangane da ibadarsa da dabi'unsa da tsoron Allah sa. mutum da yana da sha'awar zuwa hajji, ya je hajji ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kamar yadda shi Ibn Rajab yake cewa wa hajja marratin kathira, ya je hajji sau tari. wa jawara bi Makka, ya ma zauna mujawara a Makka, wato ya makoci ɗakin Allah, sauraka ya zauna ya yi ibada a Makka kusa da ɗakin Allah. yace wa kana ahlu Makka yadhkuruna min shiddatil ibada, ce mutanen Makka suna bada labarin tsananin yawan ibadarsa, wa kasratit tawaf, da yawan dawafinsa. amran yuta'ajjabu minhu, suna faɗan labarin da ake mamaki a kansa. wato wannan zai nuna maka cewa mutum ne da ya hada abubuwa da suka shafi ibada, suka shafi ilimi, wato ya hada iliminsa da aiki. kamar yadda muka ce ya nizumci Ibn Taymiyyah, mutum ne da ya zauna da Ibn Taymiyyah
lokaci mai tsawo kamar yadda ibnu kasir kun san ɗaya daga cikin almajiran ibnu taymiya ne saboda haka sun hada wato alaka ta almajirci a gaban ibnu taymiya duk da ibnu qayyim ya fi shi matsa ibnu taymiya sosai da tasirantuwa da ibnu taymiya sosai da amfanuwa da ilimin sa saboda haka ibnu kathir abokin karatun sa ne yake cewa lokacin da ibnu taymiya ya dawo daga masar shekara ta 712 kusa an taba zuwa bayan an fafata da ibnu taymiya a dimashq da shi da yan bid'a an yi artabu da ilimi ya kada su aka ga to kawai a kai shi masar da can masar su ne kamar wato sham a lokacin kamar karkashin masar take masar a can ne wato kamar ka ce katsina da abuja a ce kawai a kai shi abuja to saboda haka abujan su can aka kai shi a kai shi can su yi maganinsa saboda haka aka je can aka tsare shi aka ga kuma tsarewa duk ba ta da amfani shi dai bai daina ibada ba bai daina zikiri ba bai daina ambatan Allah ba bai daina rubuce-rubuce ba ƙarshe aka sako shi to bayan an sako shi ya dawo Sham to tun daga wannan lokaci Ibn al-Qayyim ya haɗu da shi shekara ta 712 kaga Ibn Taymiyyah ya rasu shekara ta 728 kaga shekara su 16 yana tare da su yana like da shi inda ya sa kafa inda ya shiga inda ya fita wato yana yawo tare da shi kamar inuwarsa shekara 16 tare da himma da ƙwazo da ƙoƙari babu shakka ba kaɗan bace sama a fagen ilimi saboda haka sai ya kwashi kamar da ibnu kathir yace sai ya kwashi ilimi mai yawa daga wajen ibnu taymiya fa aqada anhu ilman jamma ya kwashi ilimi mai tarin yawa daga ibnu taymiya ma'a ma salafa lahu min al-ishtighali tare da cewa kafin su hadu da ilimin ibnu taymiya yayi ta kujubar tattara ilimin wato neman ilimin ba wai lokacin ya fara ba daman can ya kwashi ilimi a gurin malamai daban-daban yayi karatu kuma yazo ya hadu da shakundum saboda kai ta kwankwada yace wasara faridan fi babihi fi fununin kathira ibnu kathir yace ibnu qayyim ya zama daya tilo a fannuka da yawa wato ya zama na ba nabiyunsa a fanninnuka masu yawa ma'a kasrati talabi laylan wa nahara tare da neman ilimi ba dare ba rana ka duba wato duk da irin ilimi da ya tara wannan bai sa ya ji wani lokaci cewa shi yanzu ya ishe shi ba dare da rana kuma cikin karance-karance yake da leke-leke za mu yi magana akan irin littafan da ya bari da yadda ya tara ilimi to saboda haka kaga wannan yabo ne na mutanen da suka ganshi suka zauna da shi ba wai labari ne ake ba su ba kuma wannan karinin sa ne abokin sa ne wajen neman ilimi kaga inda a cikin zamanin mu ne to hasada ma za a yi a ce me ma ya sani a yi ta rigima to amma su can da yake da zuciya ɗaya suke abin Allah ne a zuciyarsu da cikakken ikhlasi suke abin yace wa kana hasan alqira'a mutun ne mai iya karatu ya iya qira'a wato ya kware wajen jan baki yace kuma mutun ne mai kyawawan dabi'u yace kasirat tawaddud mutun ne da in ka zauna da shi yanzu sai ka ji kana son sa to nan da nan sai ka ji kana son sa kun shaku wato ba mutun ne mai nuna girman kai da nuna ya isa da wulakanta jama'a ba shi da wulakanta don mai wulakanta jama'a to ba za a ji ana son shi ko kana son shi daga nesa in ka zo yayi maka wulakanci to sai ka ji kuma ka daina son sa to shi ba haka yake ba inji ibnu kasir yace mutun ne kasirat tawaddud ga halaye na kwarai yake cewa la yahsidu ahadan wala yu'zi ban taba sanin yana yi ma wani hasada ba ko yana kokarin cutar da wani babu wannan a ransa wala yasta'ibu ban taba jin yana neman aibin wani ba
sai ya gano wato al'aurar wani, kuskuren wani ko abin nan, baya da wannan. Ce wala yahqidu ala ahad, baya kullatar kowa, ba wani abu a ransa na kulli, duk da fa da aka sako shi a gaba a lokacin saboda almajircin sa da zurfin sa ga Ibn Taymiyyah, wannan ta shafe shi, an cutar da shi kamar da aka cutar da Ibn Taymiyyah. Amma duk da haka baya dauke da hasada, baya dauke da kyashi ko keta ko tunanin yadda zai cutar da wani. Ibn Kathir yace wa kuntu min ashabin nasi lahu, wato ina cikin mutanen da suka fi kowa zama da shi, abokantakarsa, wato aboki ne ni nashi cikin abokansa manya, kuma ina cikin mutanen da yake so suke san shi. wala a'rifu min ahli al-ilmi fi zamanina akthara ibadatan min, yace a zamanin mu dai da muke ciki din nan, inji Ibn Kathir yace ban san wani cikin malamai da ya kan shi yawan ibada, ban san wani cikin malamai mai yawan ibada irin tashi ba. yace wa kanat lahu tariqatun fi salati, yana da wata wato hanyar sa wajen sallah, ta dabi'ar sa a wajen sallah, yutiluha jiddan, yana tsawaita sallarsa sosai, wa yamuddu ruku'aha wa sujudaha, yana jan ruku'un yana jan sujjadar. wa yalumuhu kathirun min ashabihi, da yawa daga cikin abokansa suna zargin sa akan haka, suna cewa ya fiye dogon ruku'u da dogon sujjada, amma fala yarji'u, yake yadda ya daina. To shi yana ga haka ne, haka ya kamata shi yayi, ba dan su yake yi ba dan su ji dadi ba kuma dan ya wahalar da su ba. Ka san akwai wanda shi a cikin jama'a zai yi, in shi kadai ne kuma to ba zai yi ba, amma in ka bashi limanci to yanzu nan zai ja muku dogon sura, ya kuma ja muku dogon ruku da dogon sujjada, amma kuma in shi kadai zai yi shaf to kaga wanda dan kuye tsawaita, saboda haka in ba ku ji dadin tsawaita tashi ba, kuna iya yin bore ku ce ku ba ku yadda ba a rage. Amma in shi a karan kansa haka yake jin dadin sallarsa, ba dan ku yake yi ba, to ba lalle ne ku ya saurare ku ba. Akwai wani malami Taqiyuddin al-Hilali, mutumin Maghrib ne, cikin malaman sunna ne manya Allah ya ji kansa da rahamarsa. Ya yawo duniya, kusan garuruwan da bai shiga a duniya ba kaɗan ne, yana jin wajen yare 7 manya-manyan yarurruka na duniya. Larabci daban akan balarabe ne, kuma akan sa yayi fici, kusan karatuttukan sa akan sha'anin larabci yayi, sannan yana jin turanci, yana jin faransanci, yana jin jamusanci, yana jin yaren Spain, yarurruka 7 yake shi, manya-manya. Kaga to wannan ina zai shiga duniya ba za a saurare shi, ko ina je yana iya magana. To kuma da'iya ne, mai da'awa ne, duk inda ya je sai ya hada da shi, yasa kusan ƴaƴansa suka watsa a duniya. In ya je Iraki ya yi aure shekara 1 shekara 2 ya saki matar, ya yi gaba. Ya je Afghanistan, can ma ya aure, can ma shekara 1 ya saki matar, ya yi gaba, dan ba wacce za ta iya bin sa. To saboda haka kusan ƴaƴansa babu inda, Turai ne, a Asiya ne, a ina ne, Afirka ne dai, sai dai can Afirka ta shi ta, tunda mutumin Morocco ne, amma dai Afirka baka dai bamu san ya juye wasu ba, kan wasu kuma su ji labari su ce su ne so bayyana ka za irin ko wannan yanzu ba ta wahala. Yanzu wani in ya je wannan da ce kai to kawai mu ce mu ne, mu ce mu hilaliyuna ne. To ya zauna a Madina, ya koyar a jami'ar Islamiyya ta Makka. Akwai tarjamar Alkur'ani da ya da turanci shi da Dr. Muhsin Khan, wani likita. To lokacin da aka ce za a bashi limancin masallacin Madina, domin ƙwararre ne akan sha'anin aqida, ce za a bashi limancin masallacin Madina, to a sallarsa in yayi ruku'u ko sujjada sai yayi tasbihi 15. Subhanallah, kuma ba irin naka ba, subhanallah na tsatsu. Suka ce za a bashi limanci a harami, amma da Allah ana so tasbihin nan ya rage, 15 sun yawa. Wani tsoho ne in ya duka kai kace sai kai 15 yadda kake din nan,
sai ya kifa. Aka nemi ya dan rage, kaga watakila da ya yadda zai dawo da shi ko 10 ko 7 ko ya da shi rabi, yace shi ba zai rage ba, haka yake shi haka zai ci gaba, ko a kyale shi ya ja sallar a haka ko a hakura. Karshe aka dubi maslaha ta mutane aka ce to sai dai hakura, wannan kam haka zai kori jama'a ba zai zuwa masallaci. To haka Ibn al-Qayyim yake, mutum ne mai tsawaita sallarsa da tsawaita ruku'u da sujjada. Haduwarsa da Ibn Taymiyyah ta canza masa abubuwa da yawa a rayuwarsa. Ya yi karance-karance, ya haɗu da malamai da yawa kafin ya zo ya haɗu da Ibn Taymiyyah. Saboda haka ya tashi ya karanci irin abin da ya shafi ash'ariyanci, sufanci da sauransu, duk ya san su, ba za a layance masa akai ba. Amma zamansa da Ibn Taymiyyah sai ya gane wasu abubuwa da yawa da ya yarda da su wanda ba haka suke ba, kuma wasu abubuwa da yake ga daidai ne wanda ba daidai, wasu littafai da yake wato takama da su suke birge shi, ya fahimci cewa wannan littafan ba littafan shari'a bane. Shi yasa a cikin nuniyarsa yake faɗar irin tasirin da Ibn Taymiyyah ya yi masa. Yake cewa ya qaumi wallahi al'azim nasihatun min mushfiqin wa akhin lakum mi'wani jarrabtu hadha kullahu wa waqa'tu fi tilka ash-shibaki wa kunna dha tayrani hatta ataha li al-ilahu bi fadlihi man laysa tujzihi yadi wa lisani حبر أتى من أرض حران فيا أهلا بمن جاء من حران فالله يجزيه الذي هو أهله من جنة المأوى مع الرضوان أخذت يداه يدي وسار فلم يرم حتى عراني مطلع الإيمان ورأيت أعلام المدينة حولها نزل الهدى وعساكر القرآن ورأيت آثارا عظيما شأنها محجوبة عن زمرة العميان ووردت رأس الماء أبيض صافيا حصباؤه كلآل التيجان. yace gaba da faɗar maganganu irin wannan, yake cewa ya ku mutane, wallahi na rantse da Allah ga nasiha zan muku, nasiha daga mutumin da yake tausaya muku, dan uwanku mai kokarin ya taimaka muku. Yace dukkan waɗannan abubuwan, yana nufin hanyoyin bata din nan da harkokin tawili da wasu mazhabobi na karkatattu, yace duk na jarraba su, jarrabtu hadha kullahu, na jarraba waɗannan abubuwa. Wa waqa'tu fi tilka shibaki wa kunna za tsayrani, na fada cikin wannan tarkon da ya tashi da ni, je jefa ni cikin wadi na halaka. Yace na shiga wannan tarkon, subhanallah. Yace jarrabtu hadha kullahu wa waqa'tu fi tilka shibaki wa kunna za tsayrani. Yace duk waɗannan abubuwa da nake muku bayani na hanyoyin bata duk na gwada su, na fada cikin wannan tarkon da ya tashi da ni, wanda ya nufi hanyar halakar da ni. Yace hatta ata haliyal ilahu bi fadlihi man laysa tuzihi yadi wa lisani, har lokacin da Allah ta'ala ya hada ni da falalarsa, ya hada ni da wanda hannuna ko harshe na ba zai iya sakan ka masa ba akan abin da ya mu. Yace habrun ata min ardi harrani, ce babban malami ne wanda ya zo daga kasar Harran, kun san daga can Ibn Taymiyyah suka zo Dimashq, shi har Allah ya hada ni da wannan babban malami da ya zo daga Harran. Fa ya ahlan biman jaa min Harran, ce madalla maraba lale da wannan malami da ya zo daga Harran. Fallahu yujzihi alladhi huwa ahluhu, ce Allah ne zai sakanka masa da abin da ya cancanci a sakanka masa da shi, min jannatil ma'wa ma'ar ridwani, sakanka masa da aljanna tare da yarda. Ce akhadhat yadahu yadi, hannayensa suka kama nawa hannun, wasara falam yarum, ya tafi da ni bai gushi ba, hatta arani mafli'al imani, har sai da ya nuna min mahudar imani. Shi wa ra'aytu a'lamal madinati, naga tutocin Madina na tauhidi suna kadawa, haulaha nazala al-huda, anan daura da ita shiriya ta sauka,
wa asakirul qur'ani da sojojin alqur'ani cewa ra'aitu asaran aziman sha'nuha naga abubuwa tasiri wanda yake bai kankani ba mahjubatan an zumratil umyani abubuwan da na gani abinda makafi ba za su iya gani bane wa waradtu ra'sal ma'i abyad safiyan naje gindin ruwan gashi nan fari kal garai garai hasba'uhu kala ali ittijali na duba yadda nake hango tsakon kwanin da suke kasansa kamar irin duwar watsu da ake yi wa kambin sarauta ado da su masu kyalkyali yace to haka ya ci gaba da yaban irin abin da ya samu na sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama da fahimtar addini daga ibnu taymiya saboda tasirin sa a zaman sa da ibnu taymiya ya masa tasiri kwarai da gaske wanda har wasu suke ganin kusan duk abin da ma yake bayani na ilimi kusan na ibnu taymiya ne yake ƙara faɗaɗa yake ƙara yaɗa shi kamar yadda ibnu hajar a cikin ad-durarul kamina fi a'yanil mi'ati ath-thamina yake cewa game da ibnu qayyim yace wa kana jari'al jinan mutun ne mai ƙarfin zuciya wato ba matsoraci bane wasi al-ilmi yace mutun ne mai fadan ilimi arifan bil khilafi ya san sabanin da yake tsakankanin malamai wa mazahibis salafi ya san mazhabobi na magabata wa galaba alaihi hubb ibn taymiya yace san ibn taymiya yayi masa rinjaye hatta kana la yakhruju an shay'in min aqwalihi yace da wuya ma ya fita ya bar wani abu da ibn taymiya ya faɗa bal yantasiru lahu fi jami'i zalika yana wato goyen bayan ibn taymiya tare da taimaka masa a dukkan ra'ayoyinsa wannan maganar akwai abinda ba daidai a cikin ta ba ibn qayyim babu shakka ya tasirantu da ibn taymiya nesa ba kusa ba ya amfana da shi kuma ya baza ilimin ibn taymiya tare da goyen bayansa amma akwai masalolin da ya saba masa akwai masaloli musamman masaloli da suka shafi fiqh kamar iddar baiwa kaga ya saba masa anan da wasu masaloli banda wannan da fatawar ibn taymiya daban shi kuma ya saba masa a cikin su saboda akwai masalolin da ya saba masa ibn hajar abin da ya faɗa anan ya kwaso ta da yawa yace wa huwa allazi haddaba kutubahu shine yanda ya tace littattafan ibn taymiya wa nashara ilmuhu ya watsa ilimin sa wa kana lahu haqqun inda al-umara al-muslimin kuma wato sarakai a masar suna girmama shi kwarai da gaske yace wa tuqila ma ibn taymiya kuma tare an kama shi aka tsare shi tare da ibn taymiya a qal'a ta dimashq anan gurin da aka tsare ibn taymiya har Allah ta'ala ya karbi ransa bayan an wulakanta shi an zagaye kasuwa da shi akan doki ana dukansa wato ibn qayyim an masa wannan lokacin da ya fatawa bi talaq al-kalat yace saki uku a kalma daya ko a majalisi guda saki uku da kalma ɗaya ko a majalisi guda ɗaya ne wanda ibnu taymiya ya shahara da wannan kuma ya tsaya ya kare wannan ra'ayin nasa tare da hujjoji masu ƙarfin gaske to ibnu qayyim yana tare da shi anan to kuma malaman mazhabar hanabila da sauran mazhabobi shafi'iyya malikiya su ba su yadda da haka ba su abin su wanda ya saki matarsa yace na saki saku uku ko na saki ki to kawai uku din ne su kuma suka ce ɗaya ne wannan na sake ki saki uku ɗaya ne kawai a ɗaya yake to wannan ta sa su artabu da malaman mazhabobi wanda wannan fatawar ta sa aka wahalar da ibn qayyim aka ɗora shi akan raƙumi aka yawo da shi cikin gari ana dukan shi ga laifin da yayi kaga sha'ani da ya shafi ilimi ai bai kamata a bi wannan tsarin ba kaga alamar cewa ba hujja inda hujja ku kada shi da hujja mana amma kwa kama shi kuna duka wannan za ta sa ku yi nasara to kaga duk dukan da suka yi masa bai hana wannan fatawar ta yaɗu ba kuma ta samu masu goyon bayan ta irin mu inda za ta mutu ai da ta mutu kuma abin mamakin yanzu a Syria duk da
wato an yi ta yaƙai shi har zuwa yanzu din nan. Yanzu a Syria akwai inda ba za ka je ka tsaya a masallaci ka ce Ibn Taymiyyah ba, yanzu nan sai a dake mutum. Amma su kansu kotunan musulunci na ƙasar akan abin da ya shafi auratayya, zamantakewa ta aure, sun ɗauki ra'ayoyin Ibn Taymiyyah ne da yawa, saboda ya fi masa sauki kuma ya fitar da su daga matsala. Mutum ne ya zauna da matarsa shekara 30-40 sun hayayyafa, sun gina gida da jikoki, tsautsayi shi ya zo shiga tsakaninsu, rai ya ɓaci, mutum kawai ya furta irin wannan kalmar, ce na sake ki saki, ko na sake ki, na sake ki, na sake ki. Cikin fushi zai faɗi haka, ya manta da duk shekaru da aka yi, ga ƴaƴa, ga gida an abin nan, an kawwana iyali. To kuma daga bayan ya huce, ran hankalinsa ya dawo jikinsa, kuma sai ya shiga tunani kuma, kai wannan abu bai kyau ba. Ya tuna wannan kalmar fa in aka tafi a haka to fa ya rusa gidansa, shikenan matar ta yi nata gaba, shi ma ina shi gaba, ƴaƴa kuma a sa su cikin haisa baisa. To babu abin da zai sa a kuma dawowa a lamlama wannan usra din sai irin fatawar Ibn Taymiyyah. To shi yasa suka dauke ta anan. Mutum ya irin wannan sakin, to a ɗaya yake. To kaga duk gabar su da shi sun ga cewa ya warware musu matsaloli da yawa na zamantakewa. To amma a wancan lokacin ba karaman wahala suka sha ba shi da almajirinsa Ibn Qayyim. Lokacin da aka daure shi, zaman sa na kurkuku na karshe da Ibn Taymiyyah yayi, ba aka daure shi tare da Ibn Taymiyyah, duk da dai ba a hada su gude ba, kowa aka kai shi, aka tsare shi a wani daki killatacce wa kasa hadu su karu da juna ko ya karu da shi. To lokacin da Ibn Taymiyyah ya rasu aka sake shi, ya kuma koma ya ci gaba da abin da yake. In an masa fatawa kawai sai ya faɗa, aka kuma sake daure shi, haka yayi ta wahala. To wannan yana nuna maka yadda duk da yadda aka sifanta shi da husnul khuluq wa kana kathirat tawaddud, mutum ne mai wato saukin kai wanda jama'a suke son shi, yake son su, duk da wannan bai hana shi wato ya faɗi gaskiya ba, bai kuma sa shi ya zama matsoraci ba, inda duk gaskiya ta kama zai faɗa. To haka yayi rayuwarsa har lokacin da Allah ya karɓi ransa. Ya rasu kamar yadda muka ce 23 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama 751. Kafin rasuwarsa yayi mafarki kamar yadda Ibn Rajab ya faɗa, ya yi mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga Ibn Taymiyyah, ya yi mafarkin Ibn Taymiyyah, sai ya tambayi wani matsayi Ibn Taymiyyah ya samu a gurin Allah. Wato ya tambaye shi wani matsayi ne Allah ya kai shi. Sai Ibn Taymiyyah ya ce, ya nuna masa wani matsayi na can saman wasu manya ma, da ya wuce wasu manya ma. Sai ya ce wa Ibn Qayyim, wa anta kitta talhaqu bina, saura kiris ka kamo mu. Ce kai ma saura kiris ka kamo mu, walakin naka anta al'an fi tabaqat Ibn Khuzaimah. Amma yanzu kana ajin su Ibn Khuzaimah. An sai Ibn Khuzaimah ai babban malamin hadisin na mutumin Naisabur, wanda ya raya tauhidi a Naisabur. Shine zaka ji ce Ibn Khuzaimah ya rawaito shi a sahihinsa. Malamin Ibn Hibban shekara ta 307 ya rasu. Ibn Khuzaimah yace to kai yanzu kana matakin irin su Ibn Khuzaimah, kaga Ibn Taymiyyah ke daina saman su. Yace amma kai ma saura kiris ka cin mana. Saboda haka lokacin da ya rasu mutane da yawa sun halarci jana'izarsa. Akwai manyan gari kamar da Ibn Rajab yake cewa, abin da Ibn Kathir yake faɗa, waɗanda suka halarci jana'izarsa akwai manya-manyan malamai da manya-manyan gari da manya-manyan salihai da jama'ar gari, kowa da kowa. Sai aka rika turereniya wajen ɗaukan makararsa. Haka Allah ta'ala ya bashi karbuwa.
amma maki duk wannan matsayi da yake da shi za mu samu mutum ne mai tawalu mai kaskantar da kai wanda ba shi da nuna ya fi kowa. Ya yi rubuce-rubuce masu yawa, ya tara littafai masu ɗimbin yawa, don yadda suka ce kusan ba wanda ya kai shi yawan littafai a lokacinsa. Ya kashe kuɗi kuma a fanni guda, ko in ce littafi guda zai iya sayan kwafi iri-iri, ya ce sai wannan kwafi, ya sai wannan kwafi, kamar da muke sha ɗaba'ar gari kaza, ɗaba'a kaza, ɗaba'a kaza. To wasu ɗaba'o'in ma ba su da wani kyau, amma dai zai saye su ya mallake su ya ajiye. Ce saboda haka da ya tara abin nan, wani malami da ya rasu a lokacin, kusan shi ya sai kusan littafansa. Bayan rasuwarsa ‘ya'yansa, bayan sun kwashi abin da suke da bukata cikin littafansa, sun daɗe suna sayar da littafan ba su kare ba. Sun daɗe suna sayar da littafan da suka rage bayan sun kwasu wanda suke bukata. Bai kare ba. Ya kuma rubuta waɗanda ya rubuta da dama, kusan littattafai ne a fanni iri. Irin littafinsa, Ilamul Muwaqqi'in Ar-Rabbil Alamin, wanda ya rubuta akan sha'anin fatawa da alƙalanci da takalidi da ainihin ijtihadi, yadda ya kamata malami ya kasance in an masa fatawa ko shi mai fatawar ko abin da ya shafi ijtihadi ko babban littafi ne, mausu'a ne a wannan babin. Ya rubuta irin su Madarijus Salikin, Sharh Manazilis Sa'irin na Abi Ismail Al-Harawi, babban littafi ne da ya shafi abin da yake da alaka da gyaran zuciya da ɗabi'u da halayya da zamantakewa ta mutane. Haka ne yana da littafin Uddatus Sabirin wa Zakhiratush Shakirin, wanda ya magana akan haƙuri da kashe-kashensa da abubuwan da za ka yi ka zama mai haƙuri da amfanin da haƙuri zai haifar maka a rayuwarka ta duniya da lahira. Yana da Tariqul Hijratai, wanda shi ba abin da ya shafi gyaran zuciya ne da halayya da ɗabi'u. Yana da littafai kuma na aqida, irin Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya ala Ghazwatil Mu'attilati wal Jahmiyya. Yana da littafin As-Sawa'iq al-Mursala ala al-Jahmiyyah wal Mu'attila, wanda dukkan su littafai ne da yayi su domin bayyana aqida ta magabata da raddi kuma ga yan bid'a. Raddin da babu sassauci, babu sako-sako, babu lako-lako a cikinsa. Kai daga sunayen ma za ka san as-sawa'iq al-mursala, wato sawa'iq tsawa aradu da ake faɗa, wacce aka jihuta akan wa yace alal jahmiyyati wal mu'attila. Jahmiyya sune wasu tawilin sifofin Allah ko kore sifofin Allah. Haka nan yana da littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad, da littafi ne da yake ya shafi sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba kawai yadda ake karanta sira, sira da kuma fiqhus sira din. Ya faɗi sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam abu kaza da lokaci kaza da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza, sai kuma yayi bayanin irin abin da zaka amfana da shi a hukunce-hukuncen shari'a a cikin wannan abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da hikimomin da suke karkashin abubuwan da suka faru a sira. Saboda ka sira ce, sannan fiqhu ne, sannan suluk ne, sannan wani lokaci ya ta magana akan ma abin da ya shafi hadisai da ilal din hadisai. Saboda ka gashi sira ce, amma sira ce da abin da ake kira ash-shama'il. Wasu akwai sira, akwai shama'il da suke faɗa halayyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To haka ya hada su. Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. Wasu ta fi huda, fi hadi ba huda ba, fi hadi khairul ibad. Yana da littafin Miftahu Daris Sa'ada wa Manshurul Ilmi wal Irada, da shi ma yayi shi ne akan raddi ga matsafa, raddi ga waɗanda suke ƙaryata kaddara da sauransu. Shi ma littafi ne babba wanda a ciki ya faɗi irin halittu manya-manya da Allah ya yi, da irin hikimomi da sirrin da yake cikin halittun Allah, sama da ƙasa da rana da wata, da maganar kusufin rana da na wata ya yake faruwa, kuma waɗanne irin hikimomi ne na Ubangiji a cikin faruwarsu. Wani a cikin littafin Miftahu Daris Sa'ada. Yana da littafin Shifa'ul Ali
fi masail al-qada'i wal qadari wal hikmati wat ta'lil, da shi ma babban littafi ne da ya magana akan abin da ya shafi kaddara, magana kaddara. Littafi ya guda wanda zai kai wajen shafi 400 ko 500 akan menene kaddara. To akwai littafan ma da a halin tafiya ma ya rubuta su, yana cikin halin tafiya. Kun san mun ce yayi tafiye-tafiye zuwa hajji ba sau ɗaya ba su bi ba, to a irin wannan tsakankanin ba a cikin garin su ba a cikin labararan sa ba, kaga ba zai yi tafiya ba wanda mutumin da yake da wannan kaya na littafai a ce ya tafi da su, sai dai dau abin da zai iya dauka, sauran kuma ya bar su a garin su. To amma duk da haka yayi littafai a halin tafiya, irin su littafin sa Miftahu Daris Sa'ada a halin tafiya yi shi, littafin sa Zadul Ma'ad yana kan tafiya yi shi, littafin sa Bada'i'ul Fawaid yana kan tafiya yi shi, littafin sa Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin. Wato in kana so ka ga mecece soyayya to ka karanta wannan littafin. Sa ƴan samari ƴan kwalisa san soyayya to wannan shine littafin da zaka san mecece soyayya. Sunan shi Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin. A halin tafiya yayi shi. Littafin shi Tahzibus Sunan, Sunan Abi Dawud, shi ba a halin tafiya yayi shi. Littafai da yawa wanda a halin tafiya ya rubuta su, ba ma littafai tare da shi, amma ka duba ka ga irin ilimin da yake cikin su. To wannan zai nuna maka hanyar da suka bi wajen neman ilimi ba ita muke bi ba. Shi yasa su in suka bi sai su bille, mu ko muka bi sai ta toshi, sai kuma kaga ana ta dawowa baya. Ya bar mana abubuwa da yawa, ilimi da yawa. Sun ce yana da uslubi, kuma haka ne, in kana karanta shi yana da uslubi mai jan hankali, kamar yadda Ibn Hajar yake faɗa. Shi yana da uslubi, wato iya magana, zaƙin magana, azancin magana, yace mai jan hankali, wanda yake rinjaye akan kwakwale, tare da hujjoji da dalilai. In ya kwararo magana yana yi, yana kawo hujja ɗaya bayan ɗaya. Ce akwai hujjoji 30 akan wannan, akwai hujjoji 50. Ya ka ta ɗaya ka ja, ya ka ta biyu ka tirje, ya ka ta uku, ai za a je lokacin da kai ma dole ka saki, ka sallama. To yawanci masail din da Ibn Taymiyyah ya magana su a takaice, kuma aka ja da shi, to Ibn Qayyim ya zo ya ƙara faɗaɗa su tare da kwararo dalilai ba kaɗan ba a kansu. Kana so kaga irin dalilansa, duba littafin Sawa'iqul Mursala, kaga yadda yake zuwa hujjoji akan mas'ala. Duk da wannan irin ilimi da Allah ya bashi, sai muka ga yana faɗa wasu baitoci kamar yadda Salahuddin Safadi ya faɗa a cikin littafinsa A'yanul Asr wa Awanun Nasr. Yake cewa Ibn Qayyim ya rera masa wasu baitocin da ya rubuta da kansa. A ciki yake cewa bunayyu Abi Bakr kathirun dhunubuhu wa laysa ala man nala min 'irdihi ismu. bunayyu Abu Bakr jahulun bi nafsihi jahulun bi amri Allah anna lahu al-'ilmu. bunayyu Abi Bakr ghada mutasaddiran yu'allimu 'ilman wa laysa lahu 'ilmu. بني أبي بكر غدا متمنيا وصال المعالي والذنوب له هم. بني أبي بكر يروم ترقيا إلى جنة المأوى وليس له عزم. haka waƙoƙin suka tafi baitocin, ba duka na kawo su ba. A ciki yake cewa bunayyu Abi Bakr, yayi tasgirin kansa, shine Ibnu Abi Bakr, Muhammad ibn Abi Bakr, ce dan gutsulutin dan tsugulutun dan Abubakar. To ya tasgiri ne na ihtikari nafsihi, ni dan Abubakar da ban kai na kawo ba, ce kathirun zunubu, amma gani da yawan zai fuffuka. Yace walaysa ala man nala min irdihi ismu, ce kowane ne ya faɗi mummunar magana a kaina ba shi da laifi, wato na cancanta
in zagi na aka yi na yi abin da ya kamata a zage ni, in yi da ni aka yi na yi abin da dan laifuka na a gurin Allah suna da yawa. ce bunayyu abubakrin jahulun bi nafsi, ni dan abubakar na jahilci kaina, jahulun bi amrillahi, na jahilci al'amarin Allah, anna lahu ilm, ina ilimi kuma ina naga wani ilimi. ka duba fa yadda muke maganar ilimin sa da yadda malamai suka yi ta kwararo rabo a kansa a fage kaza ba yadda na biyu, amma cewa yake ina ya ga wani ilimi. yace bunayyu abi bakrin qada mutasaddiran, ce gani na kawo kaina, ni ne malami, ni ne mai fatawa, ni ne yu'allimu ilman wa laysa lahu ilmu, ce ina koyar da mutane ilimi amma ban da ilimi. ce bunayyu abi bakrin qada mutamanniyan wisal al maali, na wayi gari ina so in zama wani abu, in zama wani, in kai wani mataki babba. ce wa dhunubu lahu ham, amma ga zanubai duk sun tattaushe ni ta ko ina. ce bunayya abubakar ya rumu tarakkiya, ina so in ƙara sama, in ƙara yin sama, in kai aljanna aljanna zama, wa laysa lahu azmu, amma ba tare da wani kokari ba da wani kokari. wato wannan shine habbun nafs, ba jiji da kai, baya nuna cewa shi wani ne, shi ya isa. yanzu ka kwatanta wannan da bai raba aljanna? yanzu wannan ka je ka ce baka aljanna? shi ma yana ganin tukunna tsoro yake ji, wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. ga ibadar amma tsoro suke ji, suna jin tsoro za su koma ga Allah, ba su sani ba an karba ba a karba ba. to kaga kullun cikin kokari himma suke, kullun cikin kokari suke yi wajen su ga sun nemi yarda Allah. amma wanda zai ce zai ba wa Musa aljanna, kaga ai maganar shi ya ce ma ya rasa, ai bata mata so ba, har ta yi masa rara, har ma wasu yake rabawa. wannan littafi da yake gaban mu Adda'u wad-Dawa, littafi ne mai muhimmanci kwarai da gaske, wanda duk ya karanta wannan littafi zai ga wato ya kunshi abubuwa masu girma, masu muhimmancin gaske, domin yana magana akan abubuwan da suka shafi ma'asi da wato saban Allah da yawan zunubi da irin tasiri da suke wa mutum a rayuwa, yadda suke gurbata rayuwar mutum ta duniya da ta lahira, suke gurbata masa tunani, da irin yadda suke wato jawo masa hushin Allah. saboda a cikin wannan littafi Adda'u wad-Dawa, Ibn Qayyim yayi magana akan abin da ya shafi addu'a da kyautata zato ga Allah, tare da gujewa ruduwa da kai. ka kyautata zatanka ga Allah, ka roki Allah, amma kada ka ruka rudar kanka, kana yaudarar kanka cewa kai ku kun gama haye gadar, ko ba taku ake ba, ai mun haye, sai dai wasu, sai yan baya. to yayi magana mai tsawo akan wannan, yayi magana akan al-uqubatul qadariyya lil ma'asi, irin uqubar da Allah ta'ala yake saukarwa mai saban Allah a nan duniya ko a lahira. yayi magana akan al-uqubatu shar'iyya lil ma'asi, irin yadda shari'a ta ambaci wasu uqubobi ga wasu laifuffuka, kamar abin da ya shafi al-hudud, at-ta'zirat, haddin zina, haddin kazafi, haddin shan giya da sauransu. sannan yayi magana akan kashe-kashen zunubai, wanda ya kasa zunubai gida hudu. akwai zunubin da ya kirawo az-zunub abinda akwai al-malakiyya, akwai ash-shaytaniyya, akwai as-sab'iyya. yadda rayukan mutane suka wato abinda mutane suka kakkasu zuwa kashi hudu. sannan kuma yayi magana akan al-ishqu, wato tsananin bege, wanda ana jin dalilin rubuta littafin ma tambaya ce akan wannan cutar, wato wani ne cutar bege ta kama shi, wanda take ta jefa shi cikin saban Allah. yayi kuma ya kasa yadda zai ya fitar da kansa, kullun ƙara ruruwa take, al'amarin kuma ƙara tabarbare masa suke. to shine ya rubuto yana neman wato ibn al-qayyim ya masa wato ya ba su shawara, ya masa bayanin ya zai, kamar da kasan ana yawan irin wannan tabbayar. sun ya ce malam ni dai gashi Allah ya jarrabe ni da wani saban Allah kaza kaza,
ina son in daina, abin yana damuna, kullun sai nayi kamar zan daina sai in koma ruwa, dan Allah malam a taimaka min da shawarwari ya zan yi. To irin wannan tambayar ce aka yi wa Ibn al-Qayyim, yaga kai ai wannan tambayar ya fi karfin ya zauna ya dan bashi jawabi, kawai sai jawo alƙalami sai rubutu, kafin ka ce me sai ga wannan littafi ya tashi dime mai a gaban mu. Saboda haka zamu dan karanta farkon littafin dan kada malam Abdullahi ya cire mana wannan kasar ce baya ci. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa bihi nasta'in. Su'ila Shaykhul Imam al-Alim al-Allamatu al-Mutqin al-Hafiz an-Naqid Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Shaykh Salih Taqiyuddin Abi Bakr المعروف بابن قيم الجوزية زاده الله من فضله. ما تقول السادة العلماء أئمة الدين رضي الله عنهم أجمعين في رجل ابتلي ببلية وعلم أنه إن استمرت به أفسدت دنياه وآخرته، وقد اجتهد في دفعها عن نفسه بكل طريق، فما يزداد إلا توقدا وشدة، فما الحيلة في دفعها وما الطريق إلى كشفها؟ فرحم الله من أعان مبتلا، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، عبدونا مأجورين رحمكم الله تعالى. فأجاب الشيخ الإمام العالم شيخ الإسلام مفتي المسلمين شمس الدين أبو عبد الله محمد بن أبي بكر ابن أيوب إمام المدرسة الجوزية رحمه الله تعالى لكل داء دواء. الحمد لله، أما بعد. الحمد لله، أما بعد، فقد ثبت في صحيح البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء. وفي صحيح مسلم من حديث جابر بن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل داء دواء، فإذا أصيب دواء الداء برئ بإذن الله. وفي مسند الإمام أحمد من حديث أسامة بن شريك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لم ينزل داء إلا أنزل له شفاء، علمه من علمه وجهله من جهله. وفي لفظ: إن الله لم يضع داء إلا وضع له شفاء أو دواء إلا داء واحدا. قالوا: يا رسول الله ما هو؟ قال: الحرم. قال الترمذي: هذا حسن صحيح. وهذا يؤم أدواء القلب والروح والبدن وأدويتها. wannan littafi an dade da fara buga shi, wannan littafin adda'u wad-dawa. Bugun farko da aka fara yi masa a Indiya aka fara buga shi. A Indiya aka fara buga shi a wani gari da ake kira Ara a ƙasar Indiya a 1890, wato tun karni na 19, ƙarshen karni na 19. Yanzu muna karni na 21 miladiya, to a karni na 19 aka fara buga shi, ƙarshen shi an buga shi da sunan Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, da wannan sunan aka fara buga shi. Sannan aka sake buga shi a Alkahira 1904, wato farkon karni na 20 aka sake buga shi a Alkahira. Sannan kuma aka ci gaba da buga shi a lokuta daban-daban, a shekaru daban-daban, kamar a shekara ta 1928 an buga shi, aka nan 1958 an sake buga shi, wanda wani malami Sheikh Mahmud Abdul Wahab Faiz yayi masa aiki. Sannan aka sake buga shi
yayin da wani malami da ake kira Muhammad Ali Subayh yayi masa aiki, sannan wani malami kuma shi ma ya sake masa aiki, Muhyiddin Abdul Hamid, aka sake buga shi Al-Qahira. Duk a wancan lokacin ana buga shi da wancan sunan Al-Jawabul Kafi liman sa'ala an ad-dawa'i shafi. Sai a shekarar hijira ta abin nan ta a daba'ar wannan kai, a daba'ar Muhammad Hamid al-Faqi. Muhammad Hamid Faqi wani mutumin Masar ne wanda daba'a sa ba sa shekara ba, to ba daba'a sa aka fara buga shi da sunan Adda'u wad-Dawa, sunan da yanzu a wasu littattafan zaka an rubuta Adda'u wad-Dawa. A wannan lokacin aka fara rubuta shi da wannan, aka fara buga shi da wannan. Sannan kuma a shekarar 1988 aka sake buga shi a Dimashq, shekara ta 1988. A wannan shekarar ni ma na fara samun kofin littafi a 1988. To an buga shi da aikin Yusuf Ali Bidewi. To wannan sunan Adda'u wad-Dawa shine kusan sunan da manyan almajiran shi abin nan suka faɗi littafin da shi. Kamar Ibn Rajab ya kawo sunayen littattafan Ibn al-Qayyim, ya kira shi da wannan sunan Adda'u wad-Dawa. Haka nan As-Safadi a cikin littafin Ayanun Nasr ya kawo shi da wannan. Ibn Kathir da yawa daga cikin malamai da suka faɗi tarihin Ibn al-Qayyim suna faɗar sunan littafin da Adda'u wad-Dawa. Saboda haka ya fi kusa da ya zama shine sunan littafin. Kuma za ku ga cewa tun daga farko ya fara maganar Adda'u wad-Dawa din. Hadisan da ya kawo duk magana ne akan Adda'u wad-Dawa. Duk da cewa tambaya ce aka yi masa, to amma magana yake akan cuta da maganinta. Nuskar da take hannuna ita ce kusan daba'a ta ƙarshe wacce kuma tafi kowace kyau. Daba'a ta ƙarshe da tafi kowace kyau. Daba'a da take hannunku yawanci ta ƴan kasuwa ce. Saboda haka sai ku hakuri ku ta gyare-gyare. Ta ƴan kasuwa ce. Wannan adawun din da yake tsakiya masu daba'a ne suka sa. Za ka rika tsallake shi baya cikin karatu. Yace bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi alazim. A taku za ku ga akwai wani shimfiɗa su ila waye a nawa babu. Sai yace ma taqulu sadatul ulama'u a'immatud din radiyallahu anhum ajma'in. Akwai su a wata nuska din amma dai a tawa babu, da haka kakka goge shi wannan, ka bar shi ba matsala. Ma taqulu sadatul ulama a'immatud din, me malamai limaman addini shugabanni iyaye za su ce radiyallahu anhum ajma'ina fi rajulin ibtuliya bi baliya, me za su ce game da mutumin da Allah ya jarrabe shi da wani bala'i, wa alima annaha in istamarrat bihi afsadat alaihi dunyahu wa akhiratahu, babu alaihi anaka. Ya san cewa idan wannan cutar da bala'in da Allah ya jarrabe shi da shi ya dore a haka, ya ci gaba a haka, to zai bata masa duniyarsa da lahirarsa. Wa qad ijtahada fi daf'iha an nafsihi bi kulli tariqin, yayi duk iyayensa, ya bi kowace irin hanya na ya ga ya raba kansa da wannan cutar, da wannan bala'in. Fama tazdadu illa tawaqqudan wa shidda, amma bala'in sai ƙara ruruwa yake yi da tsananta. famal hilatu fi daf'iha, ce to wace dabara zan bi in raba kaina da wannan bala'i, wa mattariqu ila kashfiha, wace hanya zan bi in yaye wa kaina wannan jarrabar. farahim Allahu man a'ana mubtalan, Allah ya ji kan wanda ya taimaka ma wanda ya fada cikin bala'i. wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi, Allah na cikin taimakon bawa matukar bawa yana cikin taimakon dan uwansa. Wannan hadisi ne na Abu Huraira wanda yana cikin Sahih Muslim. Aftuna ma'jurina, ce ku bani fatawa Allah ba ku lada, Allah biya ku. Wannan ita ce fatawar da bai faɗi cutar ba, amma a cikin amsar da Ibn Taymiyyah yayi an fahimta, an hararo cewa da'ul ishqi ne, cuta ce Ibn al-Qayyim ko ya buri mun jima muna Ibn Taymiyyah, saboda haka zamu yi ta fadar, saboda haka da'ul ishqi ne ya kama shi, cuta ne ta bege
ya gani yana so kuma ba a san shi, saboda haka ya shiga cikin wani hali, dan da ana san shi sai a aure, kaga sai ya warke. Amma tun da kaga yana wannan maganar bala'i ya shiga, to irin wannan sai kaga an shiga wani hali, ya daina fita cikin jama'a, ya daina zuwa masallaci, an daina sallar jam'i da shi, ya rika jin haushin mutane, yana ta faɗa da ƴan gidansu, yana jin haushin babansa da babarsa, ya daina fita kasuwa, ya daina sana'a, ya daina abubuwa da yawa su haɗan masa, wanda ƙarshe kaga ba yi sa'a ba ya dan fara kurbe. To daga nan kaga duniya da lahira ta lalace. Dan tafiya sai ga kamar ya fara ma jin wai mai yawa Allah ma, fara shiga zargar kaddara waye da sauransu. To shi yasa shi mai wannan tambaye ce bala'in nan in ya ci gaba zai bata masa duniyarsa da lahira. Ce kuma yayi kullun ƙara ruruwa yake, ƙara hauhawa yake. Fa ajaba shaykh al-imam al-alim shaykh al-islam mufti al-firaqi, kai ka ce mufti al-muslimin, ana mufti al-firaqi, malam limami, shugaba, malami, shaykh al-islam, wanda yake yi wa kungiyoyi daban-daban fatawa. Yana cikin abin ibn hajar yake cewa ilimin sa ba ma ɗan ahlus sunna kadai suke more ilimin sa ba, har ma wanda ba sa bin sunna suna fakewa su mori ilimin sa. Shamsuddin, wannan shine kirarin da ake masa. Abu Abdullahi dan sa ne, shi ma malami ne, bai tsawon rai ba, shine yayin sharhin alfiya ta ibnu Malik. Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub imam al-madrasah al-Jawziyya, ya rike shi ma shugabancin wannan makaranta a Dimashq al-Mahrusa radiyallahu anhu. Yace alhamdulillah, haka yake anawa, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ce sabata fi sahih al-Bukhari, hadisi ya tabbata a sahih al-Bukhari min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال دقى النبي صلى الله عليه وسلم يتي ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء. الله بيتق سوكر دوات تتابة فاتيا سوكر متى دماغن. وفي صحيح مسلم يا تبت أتكل لتاف مسلم من حديث جابر دقى حديث جابر دن عبد الله قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل داء دواء. kowace cuta tana da magani. Fa idza usiba dawa'un idda'a bara'a bi iznillah. Idan maganin ya samu cutar, sai kaga cutar ta warke da izinin Allah. Wa fi musnad al-imam Ahmad min hadith Usama ibn Sharik an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, a cikin musnad Imam Ahmad hadisin Usama ibn Sharik daga annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna allaha lam yunzil da'an illa anzala lahu shifa. Allah bai taba saukar da wata cuta ba sai ya saukar mata da magani. Alimahu man alimahu, wanda ya san maganin nan ya sani, wa jahilahu man jahilahu, wanda bai sani ba bai sani ba. Wa fi lafzin, a wani lafazi a cikin sunan Tirmidhi kenan da Abu Dawud, yace inna allaha lam yada' da'an illa wada'a lahu shifaan aw dawa'an. Allah bai taba ajiye wata cuta ba sai ya ajiye mata waraka ko kuma ya ajiye mata magani, illa da'an wahidan, sai cuta daya. Qalu ya rasulullahi wa ma huwa, yace ya manzo Allah, wace cutar ce ba a ajiye mata magani ba ko waraka? Qala al-haram, yace tsufa. Qala Tirmidhi hadha hadithun hasanun sahih. Tirmidhi yace wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Malam yace wa hadha ya ummu adwa al-qalbi war-ruhi wal-badani wa adwiyataha. Waɗannan hadisai duka da Allah ta'ala da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maganar cuta da magani, yace to ya kunshi cututtukan zuciya, cututtukan da suke shafar ruhi, ko cututtukan da suke shafar gangar jiki da magungunan su. Wato ba kawai cutar jiki, gangar jiki ake, har cutar da take kama zuciya. Mun ce kama zuciya muna nufin cutar da take kama ɗabi'u da halayya, imani na mutum, ko kuma ainihin wasu cututtuka da suke kama mutum na ƙeta, na hasada, na ganin ƙyashi, na kullata da wasu abubuwa masu kama da haka, da cututtukan zuciya ne. Duk waɗannan cututtuka Allah ta'ala ya saukar da magungunan su, wanda su ne
a nan ibn al-qayyim zai mana fashin baki a cikin wannan littafi game da wannan matashiya, da fatan abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusan mun cinye lokacin tambaya, babu lokaci, don haka za mu takaita karatun namu, ba za mu ɗauki dogon lokaci ba. Yawancin takaddun da aka bani na ɗan uwa ne da suke buƙatar addu'ar ku. Wasu suna cewa an musu sata, wani an sace masa mashin ɗinsa, wani barayi sun masa sata. Allah ta'ala ya mai sanya musu da wanda abin da suka rasa. Su kuma waɗanda suka yi satar, Allah ya shirye su dawo da masu haƙƙinsu, kuma Allah ya shirye su daina. Sai wani shi kuma da wanda ya rubuto tambaya shi kuma akan masu cewa musu addu'a, ce da yawa ana rubuto neman addu'a, yake cewa game da addu'o'i da ake aikawa masallatai ko yara 'yan makaranta, sai a taimaka musu da addu'a suna jarabawa, ko kuma mutane masu matsaloli na rayuwa, ko a ce yayi wa mamata addu'a, ko kuma marasa lafiya. To duk dai waɗannan dai misalai ne bayar. Abinda da yake nufi dai neman addu'a a gurin mutane kowace iri ce. Sai ya ji wani malami ya ce duk wannan bid'a ce, saboda shi a iya bincikensa da karatunsa bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba. To abinda nake so da ƴan uwana ɗaliban ilimi, a daina saurin cewa kaza bid'a ko kaza shirka ko kaza, saurin faɗa yana da matsala. Ka ce kana bincike domin ka ga asalinsa, ko ka ga ina zai shiga, ko ya dace ko bai dace ba, amma saurin yanke hukunci kuma in ka tambaye shi yanzu a bincikenka da me ka bincika fi sabilillah, wato sai kaga cewa shi ba yadda yake, amma kuma cewa yake iya bincikensa. Ilimi yana da faɗi, wani abin ka bi ta kansa ma ka wuce, baka san cewa shi ne abin da kake nema ba. Saboda haka saurin irin yanke hukunci, musamman abu ka ce kaza ne, ka bashi hukunci da wuri. Ala akalla tattauna da abokan karatunka, ɗalibai ƴan uwanka, tattauna da su kafin ka fito gaban jama'a ka yayata abin, domin kana iya zuwa ka yayata duk ka sa cikin mutane cikin rudu, kuma duk abin da kake faɗa ma rudin ne. To ƙarshe a zo za a gyara maka, kuma ka riga ka saki maganar, ba ka so kuma ka janye ba. Amma in kai da ɗalibai ne ƴan uwanka, abu ne mai sauki ka gane in kuskure ne ka gane, kuma ka janye, wani ma bai san ka yi tabannin wannan ra'ayi ba. Amma ka riga ka zo ka shelanta shi, ka zo nan ka tsuguna ka faɗa, ka je can ka tashi tsaye kai faɗa, ka je furi hudu ba, ka je wa'azin kasa, ka je ina ne duk kai ta faɗa. To kuma daga baya aka zo ana tattauna, ka ji cewa kuma ba ka da wata hujja. To kuma sai ka ga in ba an yi sa'a ba, mutum ya zama mai cikakken ikhlasi ne, janye fatawar ta yi wahala. To shi yasa ba a san gaggawa a yanke hukunci irin. Ba laifi ka ce kai dai kana dai bincike har yanzu dai baka gano ina ne me zai zama asalin sa ba laifi, wannan kuma malamai suna yin wannan, manyan malamai ma su yi tawakkufi ko su ce suna cikin bahasi ko wani abu. Amma haka ka ce kai tunda dai kai baka gani ba kawai bid'a ne, to yanzu su da bid'a dan kawai ba ga abu sai zama bid'a. Asali ɗaya ne, ya halatta musulmi ya nemi addu'a gurin dan uwansa musulmi, ko bai halatta ba? Shine wannan asalin. Inda ya halatta, to me ya zama me da shi bid'a kuma yanzu? Duk sunan shi ne ma, sawa'un ka nema gun daya ko gun biyu, ko da lasifika ko ba lasifika, da dai sunan shi ne ma. Ko in gaya muku ba lasifika, ko in gaya muku da lasifika, ko in gaya muku ɗaya ko in gaya muku in group, duk dai sunan shi neman addu'a gurin mutane.
ba na jin zai ɗauki wani suna daban. To idan al'asul ɗin ya tabbata, ta yaya aka yi zama bid'a to? Ta ina ya zama bid'a? Saboda yanzu ana makalla fika, ko saboda yanzu mutane sun fi neman addu'a sama da da. Da su kila ba sa nema, amma yanzu suna nema. An sani a musulunci ya halatta, yana daga cikin ma abin da muke faɗa mu ahlus sunna. Tawassuli da addu'ar mutanen kirki, ko baya daga cikin abin da muke faɗa na at-tawassul al-mashru', at-tawassul bi du'a'i salihin. A cikin taron nan ba a cewa ba salihai. To idan na ce da Allah jama'a a yi min addu'a wata bukata ta alkhairi Allah ya biya min, neman addu'a tawassuli nake yi a taya ni da addu'ar wani salihi, sai ya zama na yi laifi bayan kuma an ce yana daga cikin tawassuli mashru'i. Saboda haka ina ga wannan fatawa ta shi ta dan yi tsauri, dan rarrage ta, dan sassauta kaɗan. Wannan ya ce a masa bayani akan littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah, ya sa afrat ila Biladil Afrah. Ban san ta wani bangare ba, ta bangaren kasancewar littafin ne na Ibn Qayyim ko kuma littafin Ibn Qayyim ne, ko ya daga cikin littattafan da yayi magana akan at-tarbiyya nafsiyya. Ibn Taymiyyah tabibul qulub ne, aka iya kiran shi likitan zukata, maganganunsa suna shiga zuciya. Akwai littafin sa ar-ruh wanda shine yake da magana akan sa, ana jin cewa akwai wasu fusul da suka shiga cikin littafin ruh wanda ba nashi bane. Ana tsammanin Burhanuddin al-Biqai yayi wa littafin sharhi, wani abu na sharhin ya hade da matanin wannan littafin ar-ruh kenan. Da haka akwai wasu abubuwa da ake tsammanin kamar bai kamata a ce Ibn Qayyim da yadda aka san shi ba, da bin abu yake da kike da tace abubuwa a ce shi ya rubuta su. Wasu kuma su ce a suna cikin littafansa na farko tunda ai daga baya ya ce ya haɗu da Ibn Taymiyyah ya kuma masa wato tasiri sosai. Ala ayi halin da ana cewa akwai wani abu da yake cikin littafin ar-ruh wanda ba talifi Ibn Qayyim bane, daga cikin sharhin Burhanuddin al-Biqai aka gwama sharhin da matanin. Amma kitabun Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah, Bilad al-Afrah sune maganar Makka da aljanna da sauransu. Abinda zai hadi, kalma hadi tana nufin wanda zai yi maka, ya zai rika kiran ka har ka ansa kiran shi, har ka ji dadin kiran sa ka bi shi. Domin kalmar daga kalmar hada ne ya hadu. A da can idan Laraba suna tafiya cikin Sahara, to akan samu mai kyakkyawan murya, mai dadin murya ya shige gaba yana jin raƙuma, yana rera wasu waƙoƙi haka. Sai raƙuman su yi ta nishadi suna bi, suna jin dadin sautin waƙar da yake, sai su rika bin shi, shine yake ce masa alhadi, wanda ana kira shi huda. To sai su saki jike ga raƙumi yana ta nishadi, babu gajiya tare da shi. To a irin wannan kalma ce amfani da ita a sunan littafin, to abinda zai jawo rayuka ko ruhi na mutane zuwa ga garuruwa na farin ciki. Waɗannan su ne tambayoyin da za mu ansa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi mana, sai kuma sati na gaban Allah ya kai mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.